To, wannan satin kuma? Calm down. Fim ɗin soyayya. Ko ni ne kai irin wannan abin da kai ni ma shi zan yi. Hakan daidai ne. Na fuskance ka. To amma kada ka sake ka ƙara marina. Ko da ba yau ba na san wata rana dole za ka sani. Ni da Buma masoyan juna ne kuma muna ƙaunar juna. Kawai jibon gidaje dan wane ne ya? Kai ne zaka ci kana sanya ta da rashin wanda za ta zo sai kai. Ke kuma banza zo nan. Wannan satin? Yau fim ɗin soyayya ne, fim ɗin soyayya. Ina masoya? Ka sani ita din ba yarinya bace. Baka da damar da zaka ce zaka zo ka dauke ta kawai ka tafi da ita. Kamar yaya? Ka haife ta ne kuma kare ne ta kawai. Amma ka sani yanzu hakkin kulawa da ita yana hannuna. Ka ga da mun sa kunya.